wannan shine ake cewa kaska sai da wuta. Kaska sai da wuta, wanda ya san kaska ya santa, tana makalewa jikin raguna, jikin dabbobi. Idan ka je cire ta za ka yi bala'i, wata baka saka cire ta sai ka sa mata wuta kafin za ta fita. Ƙwaro ce. To wannan misalin da nake yi na kaska sai da wuta, ƙasa Amerika kenan. Ba ta jin lallashi, ba ta jin zaman sulhu, ba ta jin roƙo, ba ta san me ake kira afuwa ba. Muradinta kawai ta sani. Duk in za ka zauna sulhu da ita so ɗari in za ka zo da wani abu ƙwara ɗaya da ya saba muradinta, to tabbas za ta yi watsi da shi kuma za ta yaƙe ka. In za ka zauna kai shiru ka ce kai babu ruwanka, ba za ka dinga sa baki al'amuran duniya ba, kuma duk abin da to da shi za ka na'am da shi ka ansa ka tafi, za ka dawwama a bawa har abadan abada, har abada baka babu samun yanci a duniyar nan, sai abin da ta ce ka yi, ta mulke ƙasanta kuma ta mulke ƙasanka. Shikenan an gama da kai kenan. Wannan hali da ake cika a wannan lokacin a yanzu, ga dai Yemenawa nan sun fito kuma sun ƙara ba su warning cewa idan Nicolas Maduro da shi da matansa aka ƙi sakansu daga nan zuwa next month, idan ba a sake su ba, duk wani jirgin ruwa na ƙasar Amerika da duk wani jirgin ruwa na ƙasar Isra'ila da bai isa ya ƙetare Red Sea ba, za su kai masa hari. Tun ce duk wani jirgin ruwa na ƙasar Amerika da na ƙasar Isra'ila za su toshe wannan Red Sea ɗin, ba wani jirgin ruwansu da ya isa ya wuce. Ba wani jirgin ruwa da ya isa ya ƙetara na ƙasar Amerika ko na can gurin, za su kai masa hari. To ku gaya mun, Yemenawa kenan, rigiman ma da ba nasu ba shiga suke yi, ina ka taɓo su. Ba da su ake rigiman ba, amma shiga suke yi. Wannan shine ake gaya muku, ba rigima addini ba ne, kawai rigima ne na ƙwatan 'yanci na duniya, rigima ne na yaƙi da zalunci. Duk wata ƙasa da take zalunci a yaƙe ta. Shine yanzu ba magana addini ake ba. Yemen kowa ya sani ƙasar musulmai ne. Venezuela Christian ne ba musulmai ba ne. Amma kun ga Yemen sun shiga musu? Shine ake gaya muku, a nan ne kawai mu Afirka muke kawo rigima addini a cikin komai. Su a can gurin yaƙi ake da zalunci. Duk inda azzalimi yake shiga ake yaƙe sa. Duk inda gaskiya take shiga ake a tsaya mata, ba magana addini a cikin su. Shi yasa muka ce Afirka an daɗe da barin mu a baya, an daɗe da zaluntar mu, an daɗe da sa mana aƙidan addini a zuciyar mu. A nan ma musulmi suna faɗa, amma ana bambanta a ce wannan izala ne, wannan ɗarika ne, ɗan shi'a ne. Ana manta da gaskiya, a aje gaskiya a gefe, sai a je a koma kan addini. In an koma addini ɗayan ma sai a ƙara makalewa a gefe a koma kan aƙida. To inda duniya ta mana nisa kenan. Yanzu ku duba ku ga